A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Musa Lawal Jibia, wanda ne nemi dan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumar Jibia da Kaita a ƙarshen jam'iyyar PDP. Zan yi amfani da wannan dama domin in godiya ga Allah subhanahu wata'ala akan wannan dama da ya bamu muka fito takara, kuma Allah ya bamu nasara duk da cewa akwai 'yan issues da ke ƙasa wanda da izinin Allah za mu bi su, kuma da abin da ya kamata ya tabbata zai tabbatar Allah ya da muna ba mutanen Mahmud. Na biyu, ina godiya ga al'umma ƙananan hukumar Jibia da Kaita akan yadda suka fito baki ɗaya suka nuna mana su. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu mutanen mu da abin da muka nemi da ku yi mana kun mana. Duk su yadda ya kamata ku nuna mana kun mana. Kun zaɓe mu, kowa ya sani, duniya ta sani. Bayan zaɓe ya gudana, abubuwa sun faru wanda wasu wanda ke cikin gwamnati suka yi amfani da damar su da ƙarfin mulkin da suke tunanin suna da shi suka yi abin da bai dace ba. Tabbas al'umma sun zaɓe mu kuma mun gode. Amma daga baya akwai abubuwa da suka faru wanda wasu daga cikin masu iko, masu mulki wanda suke tunanin sun isa suka je suka yi abin da bai kamata ba a lokacin tattara sakamakon wannan zaɓe. Sun je da magoya bayansu sun shiga cikin inda ake haɗa tattara sakamakon zaɓe, wanda a doka bayan wakilin da ka tura ya je wakilce ka ya an san maka zaɓe, babu wani wanda yake da iko na shiga wannan ofishi. To amma su da magoya bayansu sun shiga saboda suna tunanin sun isa, sun yi abin da bai kamata ba, sun tirsasa an yi abin da bai kamata ba, sun yi amfani da damarsu. Wannan ba wani abu bane ba kuma damuwa bace ba. Mun san komai lokaci ne. Su sani cewa mulki na Allah ne, shi ke bada shi ga wanda ya so kuma ga lokacin da ya so. Mun nemi wannan mulki ga Allah kuma mun ba shi zaɓi, mu dukkan zaɓin da ya mu muna godiya kuma za mu anshe shi hannu biyu. Mun san mun yi zaɓe kuma mun san mutane sun zaɓe mu, kuma bayan mutane sun zaɓe mu wasu abubuwa sun bujiro daga baya. Muna kira ga al'ummar mu su sani, insha Allahu kuma da izinin Allah dukkan matakan da ya kamata mu ɗauka mun ɗauka domin a tabbatar ma al'umma da abin da suka zaɓa ya zo gare su insha Allah. Bayan nan ina ƙara kira ga al'ummar mu na ƙananan hukumar Jibia da Kaita da sani cewa ranar Asabar mai zuwa akwai zaɓe wanda za a yi na 'yan takarar majalisar jiha da ɗan takarar gwamna. Ina so su sani babu gudu, babu ja da baya. Siyasa yanzu muka fara ta, kuma muna kira gare su da su fito ranar Asabar zaɓi jam'iyyar PDP mai alamar lema, zaɓi Honorable Nura Yunusa Oga ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Jibia, da Honorable Shamsuddin Magaji Abdullah ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kaita, da mai girma Sanata Garba Yakubu Lado ɗan Marke a matsayin gwamnanmu na jihar Katsina insha Allah. Muna sanar da ban tsoro da firgici da shugabannin ƙananan hukumomi na wannan yanki namu suke ba mutanenmu, musamman waɗanda ke aikin gwamnati. Muna da labarin wasu masu aiki cikin gari an cire su an maida su ƙauyuka. Muna da labarin shugaban ƙaramar hukuma yana cire wasu ma'aikata ana maida su ƙauyuka, wasu ana maida su ma inda ke da matsala ta kidnapping, ba dan komai ba saboda sun zaɓi jam'iyyar PDP ko 'yan uwanmu ne ko masoyanmu ne. So a sani na, a tunani na, ban ga inda aka tilasta ma mutum ko da yana aikin gwamnati ba a ce dole sai ya zaɓi jam'iyya da ke cikin gwamnati. Wannan ba doka bace ba. Kowa yana da 'yancin shi, kowa yana da ra'ayin shi, kuma kowa yana da 'yancin ya zaɓi abin da yake so. Ban ga dalilin da dan mutum ya zo ya zaɓi ra'ayin shi ba kawai a ɗauki karan tsana a ɗora mashi ba, a ɗauke shi daga wajen aikin shi a kai shi inda za a munana mashi. Muna kira gare su da babban murya su sani mulki lokaci ne, ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Kafin su yi wasu sun yi, su da suke kai 'yan watanni ya rage musu. Idan sun wasu ba su san idan sun bar wajen me za a yi mana su ba. So su kuka da kansu, su kiyaye kansu, kuma su yi abin da ya kamata. In ma ba su yi ba kansu su suka sani, lokaci ne za su yi nasu, za su gama nasu, kuma wasu ma za su zo. Kuma duk abin da kai shi za a yi maka. Daga ƙarshe ina ƙara godiya ga al'umma ƙananan hukumar Jibia da Kaita kan duk abin da nake buƙata su yi mani, sun mani, kuma na gode. Sun nuna mana so, sun nuna mana ƙauna, sun zaɓe ni. Na ci ƙaramar hukumata, Kaita kanta na ci ta, sai 'yan abubuwan da suka biyo ba wanda aka yi amfani da wasu daga cikin mutane suka yi abin da bai dace ba. Ma wannan ba laifi ba ne, ba matsala bace ba. Duk hanyoyin da ya kamata bi suna nan muna bi,
kuma ina tabbatar ma al'umma sani cewa da izinin Allah ba da daɗewa ba abin da suka zaɓa zai zo gare su in Allah yarda. Ina godiya ga al'ummarmu. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ubangiji Allah ya taimaki jam'iyyar PDP. Muna ƙara kira gare ku ranar Asabar duk wani shiri da suke da shi mu ma insha Allah muna da shi. Babu gudu, babu ja da baya, za mu fito. Duk wanda zai fito ya fito kuma za mu zaɓi jam'iyyar PDP. Babu wani fargaba ko tsoro da wani zai ba mu ko shi wane ne. Da izinin Allah za mu fito kuma za mu fafata, kuma da izinin Allah Sanata Garba Yakubu Lado Dan Marke zai zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina da ikon Allah. Allah ke badawa, idan ya bashi babu wanda ya sai hana. Saboda haka mu za mu fito, za mu yi namu kuma za mu zaɓe shi. Kuma muna kira ga magoya bayan mu, kada a tsoratar da ku fito, ku riƙe, ku kama, mu tabbatar da wannan nasara ta tabbata ga wannan 'yan takara namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina godiya ga al'ummata akan so da ƙauna kuka nuna mani. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna so ku ƙara sani, mu mun yi zaɓe kuma mun samu nasara. Kuma nasara ta mace ko gobe da ikon Allah. Duk wani abu da aka yi za mu bi shi kuma nasara za ta dawo gare mu in Allah yarda. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode al'umma da abin da muke so ku yi kun yi. Na gode al'ummarmu. Assalamu alaikum.